أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 12 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yazo daidai da 24 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. Wannan shine majalisi na 12 13 majalisi na 13 cikin majalis na tafsirin alqur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan Bakirwa. Kamu fara akwai ɗaya daga cikin bayan Allah da muke tare da su, Sa'ad Suleiman, akwai mahaifin shi da bai da lafiya, yana fama da rashin lafiya kuma jikin ya ɗan yi tsanani. To muna mai addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Allahumma shfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uk shifa'an la yubadiru saqam. Allahumma shfihi anta shafi la shifa'a illa shifa'uk shifa'an la yubadiru saqam. Muna fata Allah ya bashi lafiya da shi da sauran musulmai da suke fama da rashin lafiya. Mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. To muna nan cikin suratul Nisa aya ta 100, za mu tashi aya ta 200 da ta 122. Na'am, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wallazina amanu wa 'amilus salihat, wanda suka yi imani da zakatansu, wa 'amilus salihat, suka yi ayyuka na ƙwarai da gabansu. Allah ce, sanadkhiluhum jannat, za mu shigar da su aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wannan aljannar ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wannan aljanna. Khalidina fiha abada, kuma za su dawwama a cikin aljanna har abada. In sun shiga, babu ranar da za a ƙwanƙwasa ƙofa a ce ku fito. Ba mutuwa, ba tsufa, babu gajiya. Idan da wani guri ne ba aljanna ba, in mutum ya zauna ya daɗe shekara ɗaya, shekara biyu, shekara 20, yi shekara 100, 200, 300, sai ji ka ya gaji da gurin. Amma aljanna ba a gajiya, domin kullum tana sabuntuwa ne,
komai na aljanna yakan zama sabo a kullum, kana ƙara daɗewa, daɗin yana ƙara ƙaruwa. Izan Allah ce la yabghuna anha hiwala, ɗan aljanna ba zai taɓa neman canji ba, ce yana so a ɗauke shi ga nan a kai shi wani guri. Daɗi ne na har abada wanda babu gajiya. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bayan duk 'yan aljanna sun shiga aljanna, kowa duk wanda aka rubuta zai shiga aljanna, ba wanda ya rage, duk wani musulmi yana aljanna. An samu na cikinsu 'yan wuta sun shiga wuta, an rufe wutar ruhu. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a kawo mutuwa, ba wai mala'ikan mutuwa ba, ita mutuwa, sai a suranta ta a mata sura ta ragu, sai a kawo ta tsakiyar tsakanin wuta da aljanna. Fa yunadi munadi, sai Allah ya sa wani mai kira cikin mala'iku, ya kira ya ce ya ahlal aljanna, ya kira 'yan aljanna. Manzo Allah ya ce fa yashra'ibuna wa yanzuru, sai gaba ɗayansu su leƙo suna kallon me yasa aka kira su. Sai ya kira 'yan wuta su ma, su ma suka ji an kira su, har ma su dinga kwaɗayin tuko, wani sassauci ne ya zo, ko za a ce su fito ne, duk su leƙo su shiru. Sai a ce ma 'yan wuta da 'yan aljanna, hal ta'rifuna hadhihi, kun san wannan? Sai su ce na'am hadhihi al-maut, su ce mun gane ita ce mutuwa. Kowa Allah zai kimtsa mai ilimi na gane cewa wannan ita ce mutuwa. Sai Allah ya sa wani mala'ika sai ya yanka mutuwa ɗin. 'Yan aljanna suna leƙe ga mutuwa can ana yanka ta, mutuwa ta mutu. 'Yan wuta su ma suna ganin ta an yanka ta. Idan aka yanka ta kowa ya gani, sai a ce ya ahlal jannati khuludun fala maut. Allah ya sa muna cikin wannan, za a ba wannan bishara. A ce ya 'yan aljanna, ku dawwama ba mutuwa, don mutuwar ita ma ta mutu. Ku dawwama a ciki har abadal abad, in ji Bahaushe ko? Wa ya ahlal nari khuludun fala maut, kuma 'yan wuta ku dawwama a cikin wuta ba mutuwa. Allah kiyaye mu. Dama an ce musu la yamutu fiha wala yahya, shi ɗan wuta ba zai mutu ba, makon ba zai rayu ba, domin abinda halin da yake ciki ba rayuwa ba ne. Rayuwa ce wanda yake ya fi son ma mutuwa, to ba zai mutu ba, ba zai rayuwa ba, kuma mai ban sha'awa. To kaga shi akwai jin daɗi in ɗan aljanna ya gano cewa ba zai fita ba. Don ɗan aljanna in ya shiga, in yana da fargaba, ba ta wuce fargabar da za a zo a ce mai ya fito, wannan fargabar ita ce kawai. To sai a bashi garanti, a bashi tabbas cewa wannan gida ne na har abada. To har abada ɗin nan in ka zauna kai tunaninsa, ka san ba ƙaramin abu ba ne. Bi ma'ana ba wai shekara miliyan ɗaya ba, ba mu shekara biliyan ɗaya ba, ba shekara tiriliyon ɗaya ba, har abada za a yi ta tafiya ba ranar ƙarshe. Wannan yasa ake kwaɗaitar da mutum, kai ya kuskura a ce an kulle aljanna ba ciki, kai ya kuskura a ce an gama lissafin 'yan aljanna, ce to yanzu duk wannan aljanna ya shiga, a ce mutum ba ciki. Allah kiyaye mu. Kuma ita ce rayuwa. Isa Allah ce waladdarul akhiratu lahiyal hayawan, waladdarul akhirah lahiyal hayawan, rayuwar lahira ita ce hayawan, ita ce hakikanin rayuwa. Amma duniya ba rayuwa ba ce. Idan mutum ya zauna yana tunani na shekarunsa yadda ya taho, shekara goma ta wuce, ishirin ta wuce, sai ka ga kamar ga kanan ka mutu. 'Yan shekarun da za ka ƙara komin burinka ne, ka duba yanzu yadda shekaru suke sauri. Shekara goma, 2010 ne shekara goma ko? Yaushe 2010 ta zo, ga shi har an yi goma. To yanzu ka ƙara ma kanka wata goma, a ƙara wata goma. Wani malami ce da za ka zaunar da mutum, ka ba mai tambayoyi, ka ce me kake ne yanzu? Ce karatu nake. To bayan ka gama karatu fa? Ce sai hidimar ƙasa. Bayan nan fa? Sai in nemi aiki. Bayan ka samu aiki? Sai in yi aure. Bayan ka yi aure? Sai in tara kuɗi in sai gida. Bayan nan fa? Na samu in je maka. Bayan nan fa? In ka ci gaba da ce mai bayan nan fa, dole sai ya ce masa nan sai ya mutu. Ko ba ka ba ne? Dole sai an tike da mutuwa. Kaga lissafin ɗan adam na duniya, duk inda ka fara da mutum bayan nan, ƙarshe dole ce sai ya mutu. Bai sai ya ce kuma shi kenan ba, sai in ta zama, dole ƙarshe ce to sai kuma a mutu kenan. To haka rayuwar duniya take.
duk wani jin dadi daga fara da an fara wani sabi zaka ji maganar mutuwa maganar mutuwa maganar mutuwa a lissafin dan adam ma in kace mutun yau ya gama aiki yayi ritaya sai ka ji an ce to za akwai wasu kudin da za a bashi daga nan zuwa ya mutu wata an san ma mutuwa zai kenan tunda ya ritaya yanzu kaga mutuwa yake jira to ga wasu kudin za dinga dan bashi ci gaba da dan samun nace bari kafin ya mutu duniya kenan ba ta da tsawo ba ta da tsawo wallahi yanzu yan shekara 60 60 din yanzu suka yi ta gashi ta kare to amma kuma wata 60 din ba fa ta samu fa wallahi ba ta samu ba ko nan 40 ma bai da tabbas zai kara wata 40 din bare ta dan 60 Allah samu dace amma aljanna ita ce gida na har abada Allah ya kai mu Allah ce wa'adallahi haqqan kuma wannan shine alƙawarin Allah kuma alƙawarin gaskiya wa man asdaqu min Allahi qila wane ne yafi Allah gaskiyar zance wannan alƙawari ne na Allah ya ce za a shiga aljanna kuma za a zauna dokar har abada wannan alƙawari ne Allah ya sa muna cikin su sai Allah ya ce mi laysa bi amanikum wala amani ahlil kitab man ya'mal su'an yujza bihi wa la yajid lahu min dun illah wa la yajid lahu min dun illah waliyan wa la nasira Allah subhanahu wa ta'ala ce laysa bi amanikum al'amarin fa ba yanda burace-buracen ku yake ba haka al'amarin yake wannan amaniyi kun din wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Qatada da wasu daga ciki sun ce ana magana ne kan musulmai da yahudawa wata rana an haɗu tsakanin musulmai da yahudawa suka ce har da nasara yahudawa suka zabi da suka ce nabiyuna afdalul anbiya afdalul anbiya wa kitabuna khairul kutub suka ce ai annabi mu shine yafi kowane annabi littafin mu na at-taura shine yafi kowane littafi nasara suka ce a ba ku bane mu ne annabin mu yafi kowane annabi littafin mu na injila yafi kowane littafi su ma musulmi suka zaba suka ce ina wane mutum ai annabin mu shine karshen annabawa shine shugaban annabawa littafin mu na qur'ani shine ya shafa dukkan littafai sau ka dummin fi sai Allah ya ce a al'amarin ba maganar buri bane laysa ma bi amanikum wala amani ahli kitab abun ba wai burin ku bane ku ce mu muka fi kowa ko kuma buri na ahli kitab su ce su suka fi kowa sai zaka man ana magana ne tsakanin musulmi da ahli kitab wasu malama su tafsir suka ce a nan ana magana ne tsakanin mushrikai da ahli kitab ai laysa bi amanikum ku mushrikai al'amarin ba kamar yadda kuke sa rai bane wannan kuma kan da kuka kakkafa kun ce za su cece ku haula shufa'una inda Allah ai wai inda kuke gani in an je lahira ba mu da matsala za su tsaya mana su za su cece mu Allah ce ba haka al'amarin yake saboda ka dan ka zo ka kafa wani ka ce zai cece ka wannan muri kai kake wani zai cece ni wallahi ƙarya ne ba zai cece ka laysa bi amaniyyi wala amaniyyi ahlil kitab ba kuma yanda ahlil kitab su ma suke buri ba maganganu bi kenan sai Allah ce man ya'mal su'an yujza bihi yanda al'amarin yake kawai duk wanda ya mummunan aiki za a saka mu duk wanda ya munanta yujza bihi take za a saka zai ga sakamako sanan wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira kuma ba zai samu wani ba koma bayan Allah wanda ba Allah ba waliyan wanda zai jibinci al'amarinsa ya tsaya masa wala nasiran kuma bai samu wani taimaki mataimaki ban ba Allah in an je lahira ba wanda ya isa ya ma komai in ba Allah so ka yaudara ne da wasa da ma daukar lahira cewa harka ce ta wasa wani ya rada kansa cewa shi zai ba da ceto a lahira a bi shi in an je lahira zai shiga ya fita a duniya ne ake shiga a fita ko amma wallahi a lahira ba wanda zai shiga ya fita kowa so yake shigar da kansa kowa ta kansa yake da da uba da mata da miji kowa ranar ba wanda yake cewa a dan duba mana wani dan uwana ne bai da fi kafi sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu
idan an busa kaho ba dangantaka, akwai dangantakar amma dangantaka mai amfani ta yanki, ba wanda zai ce a ce tafi aljanna ce to ai akwai sauran matsaloli yara na suna nan zan tsaya in ga yadda za su kare, wallahi ba da zai faɗa haka. In ga mutum ma ya ci nan wani tusayi ya gan shi a aljanna, saboda haka Ibn Jarir Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito hadisi zuwa ga Abu Bakar Siddiq yana cewa lokacin da Abu Bakar ya ji wannan ayar cewa man ya'mal su'an yujza bih, duk wanda ya yi mummunan aiki za a saka mai, sai ce ja'at qasimatu zahr, aya mai karya gadon baya ta sauka. To in haka ne ba wanda zai shakke ni, don an ce man ya'mal su'an yujza bih, duk wanda ya yi mummunan aiki za a mai, ma'ana in kai za a ma ba daga kafa. Sai yake cewa kaifa falahu ba'da hadhihi al-aya, ya za a samu cin nasara bayan wannan ayar. Fa kullu su'in amillahu juzina bihi, a ce duk wani mummunan aiki da muka yi za a saka mana. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ghafara Allahu laka ya Abu Bakr, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya gafarta ma ya Abu Bakr. Alasta tamr, a ce baka rashin lafiya, yace ina yi. Alasta tansi tansab, a ce baka yin wahala, baka yin aiki ka sha wahala, yace ina yi. Alaysa tahzan, baka yin bakin ciki, yace ina yi. Yace huwa mimma tujzauna, ai wannan shine sakamakon, mana da Allah ce man ya'mal su'an yujza bihi, wanda ya mummunan aiki za a saka mai, ma'anar shi a nan duniya kai musulmi sakamakonka shine ka ji kai kanka na ciwo, to wani laifi kai sai aka saka ma sai kai ciwon kai ko kai targaɗe ko kai karaya ko kai sarsai ko wani cuta ta kama ka, hawan jini, Allah kiyaye mu, ciwon siga, duk mawahalhalu, damuwa, ko damuwar mata, ko damuwar maƙota, ko damuwar yara, damuwa ko mahassada, su ma sharri ba gaira ba dalili, shine ma'anar man ya'mal su'an yujza bih, ma'ana shi musulmi akan sanya kafararsa shine ƴan wahalhalun da suke samu. Shi musulmi dan gatan Allah ne, inna amrahu kullahu khair, duk al'amarin da zai samu musulmi alkhairi ne, domin idan ka samu matsaloli, wannan matsalolin kada ka dinga yawanta baƙin ciki, su ma alkhairi ne, domin ana kankare ma zunubanka ne. Ina fata an gane. So wannan hadisin ya zo a kan mun ɗauki cewa man ya'mal su'an yujza bihi ana maganar kafirai ne, amma wasu malaman tafsirin suka ce man ya'mal su'an, kamar Sa'id ibn Jubair da Hassan al-Basri suka ce as-su'u huna huwa shirk, abin da yake nufi da su'u shine shirka, ai man ya'mal su'an duk wanda yayi shirka to ba gafartawa, dama an ce inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi, ko suka ce abin da yake nufi da as-su'u shine shirka, duk wanda ya aikata shirka to yujza bihi, to lalle za a saka mai, ba magana a ce an gafarta mai, dama Allah ya ce wa hal nujazi illa al-kafur, shin akwai wanda ake mai sakayya in ba kafiri ba? Kafiri ne ake mai kikirkike duk abin da yace an abin nan, amma mumini akan gafarta mai. Ulaika alladhina taqabbala anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihi, Allah ya ce muminai su Allah yakan anshi kyakkyawan ayyukansu, laifukan kuma sai a ce an yafi. Me kai wannan daɗi ko? Isa idan kana son a ma haka a lahira, kai ma ka dinga yin haka a duniya. Idan aka ma laifi muna mu'amala da mutum, yau ya daɗaɗa gobe ya munana, to inda ya daɗaɗa sai ka amsa, inda ya munana kuma sai ka mene, sai ka yafi ka kauda kai. Haka ake son zama. Kai ma in ka je lahira sai Allah ya lissafa ayyukanka na ƙuri, sai ce to wannan an amsa kuma ga ladarka, wannan kuma munanan an yafe ma. Allah sa mu dace. Akwai bawan Allah da aka zo za a mai hisabi, shi ma ka ta faru da shi, aka tsiye shi, me kake yi ci shi dan kasuwa ne, to ina sallah ina azumi, ba su saka karasin karaya ba, ya ce wallahi shi ba bai yi komai ba, shi dai shi ya san shi musulmi ne, amma bai da wani aiki, wani madogara, wani aiki da yana a zo a gani, ya ce abin da ya sani dai kawai shi dan kasuwa ne yana ba da bashi, idan ya ba da bashi baya matsawa, yakan ce ma yaransa na kasuwa ku duba duk wanda muka ba bashi, idan yana da dama to ku ɗaga mai kafa a lokacin da zai damu samu dama ya biya, in kun ga ma abin ya ci tira babu ku ce an yafe mai, ya ce haka nake yi. Allah ce kwarai ko haka kake yi, kuma abin da kake na yafiya to ai mu muka fi ka cancantan yafiya da kai ma mun yafe ma, to shi ne kaga in kana son yadda kake so Allah ya ma kai ma ka mene, kuma bayansa ko ila za ka samu kana da ma'aikata a ƙarƙashinka ko kana da wasu, to ka dinga mai zama mai yafiya saboda kai ma Allah ya yafe mu, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kaga ayar sai ta zama tana magana akan kafirai ne, man ya'mal su'an shirka ki, duk wanda ya shirka yujza bihi za a saka mai, wala yajid lahu min dunillahi waliyan
wala nasira ko bai samu wani mai taimako ba kuma bayan Allah ko wanda zai jibinci al'amarinsa sai Allah ya ce وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ نعم وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نعم فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا kaga wannan ayar tana karfafa cewa waccan ayar ana magana kan mushrikai ne da ahlul kitab man ya'mal su'an yujza bihi isa kuma sai yazo yanzu zai magana kan mu'mini yace man ya'mal min as-salihati duk wanda ya aiki cikin ayyuka na kwarai min dhakarin aw untha namiji ne ko mace وهو مؤمن الحالي ينا مؤمني wanda mu imani shar'i ne na san aiki dan mutum ba mu'mini bane dai aikin da yayi to babu lada a lahira a cikin hadisin imam muslim manzal yake cewa kafiri in yi aiki na alkhairi to za a biya shi a duniya in ya je lahira ba zai samu wani aiki da za a iya aunawa ba Allah ya ce wala nuqimu lahu yawmal qiyamati wazna bai da wannan sikeli da za a auna aiki sa da abin da yana alkhairi sai a biya shi a duniya a kara mai kudi da lafiya amma in mutum mu'mini ne to sakamakon su shine fa ulaika yadkhuluna aljanna wayancan za a shiga za su shiga aljanna wala yuzlamuna naqira kuma za a tattaro duk ayyukan alkhairin da suka yi a biya su ba za a zalunce su ba ko da gurgudan naqir an naqir shi hiya nuqra allati ala zahrin naw in ka dauki kullan dabino bayan dabino akwai dan rabi dan karami shine naqir to wannan dan ramin ko yar hudar yar karama a bayan dabino to ko kutan kucin wannan na aikin alkhairi da kai ba za a zalunci ka ba za a banta da shi ba ka san yanzu zaka ga kai sarako inda za a ce kai ka tuno aikin alkhairin da kai za ka manta da su ko wata rana ka ba da naira 5 naira 10 ka ba da sarakan naira 20 ka ciro dabino ka ba wani kai murmushi ko murmushi kama dan wanka musulmi sai a rubuta a biya ka kai ka manta amma malaika ya rubuta ba za a manta ba ko magana mai daɗi ka ga ya mutum ka zo wucewa ka ce assalamu alaikum ka mu mutane sallama shi ma yakin alkhairi ne tabassumuka ala wajhi akhika sadaqa ka daga dan uwanka musulma ka mai murmushi wani sai ga mai sallama ya bata rai ya amsa wani ma ya amsa da kyar ba a faɗa ba ba komai ba laifin mai aka ma laifin wanda faduwa zakai wani yana ga wai ya isa ne in ya tsaya ya amsa ma sallama da kyau wai kaman ya girmama ka ne to in ka girmama mutum sai me ai dan girma shi yake girmama mutane ko انما يعرف ذا الفضل من الناس ذوه ان ga mutun yana girma mutane to shi ma dan girma ne dan mutunci amma mara mutunci mara tarbiya shi gani yake kowa banza ne shi ya more ce wulakanta mutun to ya more ke amma kullu ina'in yanzahu bima fihi sun ce kowace ƙwarya tana zubar da abin da ke cikin ta ne idan aka sa ma ƙwarya nono mai dadi idan ta shi zuba mai za ta zubar nono ko amma aka cika ta da fitsari da kwatalli idan ta shi zuba mai za ta zubar abin da ta zubar kenan to haka irin magana da zaka yi da mutane da irin yanzu zaka dinga fuskantar mutane da girman mutane yana nuna cewa waye kai ne to duk aikin alkhairin da kai koda girman mutum ne koda ba mushi kai to kaga karamin aiki ne ko to za a kawo shi a ce ga ladarka wala yuzlamuna naqira shi da biyu akwai abubuwa guda uku da Qur'ani ya ambata game da shi akwai fatila akwai naqir akwai kitmir dukan su a jikin dabino suke fatil mu wuce shi ko dan zaran da yake tsakanin dabino in ka ce dabino akwai dan wani zare ko a tsakanin kwallon to shi ga ce ma fati naqir kuma wani dan dugo ne a bayan dabino kitmir kuma fatar da ta lullube kwallon dabino ita ce kitmir to zaka ce la ma yamlikuna min kitmir wala yuzlamuna fatila wala yuzlamuna naqira almuhim dai ranar tashi alkiyama akwai ayyuka masu na alkhairi da kai dewa wanda ka manta su amma Allah bai manta su ba za a kawo su a biya Allah ba zai zalunci kowa ba نعم سأل الله تعالى ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن نعم وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا اتخذ الله إبراهيم خليلا
Allah ce ومن أحسن دينًا waye kukan addini kamar har yanzu dai ana raddi ga wayancin Yahudawa din da aka ce laysa bi amanikum wala amani ahli al-kitab to kuma ana bayani in kana son addini ingantaccen addini gashi nan wani addini ne wane ne yafi kan addini mimman aslama wajhahu lillah fiye da wanda ya mika wuyarsa ga Allah aslama wajhahu lillah ya mika ma Allah wuyarsa mana akhlasa nafsahu ya zamto yana bauta ma Allah shi kadai fa lam yattakhid rabban siwa bai riki wani abin bauta ba in banda Allah Allah kawai ya riki ikhlasi kenan da bauta ma Allah da tauhidi wa huwa muhsinun kuma alhali yana mai kyautatawa muna wajen da bayan ya mika ma Allah wuyansa to kuma yana bin abin da manzo Allah ya so da shi wasu malaman tafsiri suka ce wannan ayar tana magana akan sharadai guda biyu na amsar aiki shine al-ikhlas wal mutaba'a wannan sune sharadai sharda guda biyu na amsar aiki ya kasance duk aikin da zaka yi ya kasance dan Allah kai Allah kai kake so ya biya ka wannan na farko kenan sannan kai aikin akan yanda manzo Allah ya koyar shi da ihsan kenan in ba samu wannan sharadan guda biyu ba to aikin ba zai amsu ba al-ikhlas wal mutaba'a ko da dan Allah kake abu idan ba yanda annabi ya koyar kai ba to ba lada kisa mutane sun kasu gida uku ko gida hudu game da wannan sharadan guda biyu mafi lalacewa shine wanda yake laysa lahu ikhlasun wala mutaba'a yana aiki babu yi dan Allah babu kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yan bid'a da suke yin bid'a dan su samu kudi kaga ba dan Allah yake bid'ar ba kuma ba manzon Allah yake koyi da shi masu shirye maulidi kawai dan a kawo musu namun kaji su ci kaga 20 kenan ko shi ba dan Allah yake ba kuma ba yanda annabi kuma da ban annabi ne koyar kaga wannan bai da ikhlasi mun bai da mene bai da mutaba'a saboda babu lada sai kashi na biyu lahu ikhlas bila mutaba'a yana da ikhlasi da gaskiya yake Allah yake so ya bashi lada neman rida Allah yake amma kuma sai bai yi yanda annabi koyar ba amma da gaskiya aljanna yake so akwai masu yin bid'a su da gaske zalika mablaghuhum min al-ilm babu koko ko wani wakili musu suna ganin wannan aiki zai kai su aljanna amma kuma annabi koyar da abin ba ko kuma ba haka annabi koyar ba kaga wannan akwai ikhlasi akwai yi dan Allah akwai neman yardar Allah amma ko ba a yi ihsani ba abu yanda annabi kawo ba shi ma ba lada sai na uku shine wanda yake lahu mutaba'a bila ikhlas shi kuma hada sunna ne kila duk abin da zai zai bincika ya annabi ya koyar ya annabi yayi amma kuma ba dan Allah yake shi ma dai zero shi ma babu lada sai na hudu shine wanda ya hada ikhlas wa madha wa mutaba'a shine ma'anan aslama wajhahu lillahi ikhlas kine wa huwa muhsinun shine mutaba'a ya mika wuyansa ga Allah neman yadar Allah yake duk abinda zai dan Allah yake yi kuma akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wattaba'a millata ibrahim hanifa kuma yabi addinin annabi ibrahim hanifan nace hanif shine wanda ya karkace ma sauran addini na ƙarya domin lafazin hanif daga al-ahnaf ne sukan ce rajulun ahnaf wa imra'atun hanfa rajulun ahnaf shine mutumin da yake tafiya a karkace ya zama al-ahnaf kenan hanfa ko mace da take karkace to sai ka ce ma addinin ibrahim hanifan domin annabi ibrahim ya fara da'awa cikin ainihin ƴan gurguzu dandazan mushrikai ko ina kai bi shirka ake gumaka ake bautawa shi da yazo sai ya canza layi an gane ko za a je a bauta ma gumaka fa nazar nazartun fil nujum fa qala inni saqim fa tawallu anhu mudbir an biyo hanya shi sai karkace shi mana hanifan ma'ilan an ash-shirki ila at-tauhid ya karkace ya bar shirka zuwa ga mene zuwa ga tauhidi ina fata an gane duk da wani zai dauki cewa lafazin karkacewa kamar lafazi ne wanda yake ba da hadisi sosai me yasa aka ce ya karkace me san me yasa ba ce musaqim ba har yanzu idan kana so ka yi abun alkhairi sai ka karkace wayan tuti akthar min fil ardi yudilluka an sabilillah in kace zaka mafi yawan mutane zasu fitar da shine ake cewa ibn al-qayyim yake cewa al irada shine adamu sulukul jadda in kana so ka zama kana da irada da gaskiya Allah zaka bi to kada ka bi hanyar da aka saba bi in ka kalli mutane da dama zaka ga hanyar da suka saba bi ba hanya bace mai kullewa ko sai ka karkace ka bi hanya mai kullewa duk an yi nan sai kai nan kai ko a rayuwar duniya in kana so ka zama wani abu sai ka karkace in kuka taso a unguwa kalli rayuwar mutane gaba daya
kaɗan karkace to shine zaka yi wani abu ya rayuwar mutane suke gari ya waye me neman kuɗi tafi neman kuɗi a dawo a fira a je a bacci kuma an kunna inji in ya gaji a kashe in yayi zafi a kunna in ya gaji in yayi zafi a kashe in yayi sanyi a kunna ko haka za ga rayuwar mutane routine babu wani canji to in kana so kai rayuwarka ta abuna sai ka ɗan karkace ko matasa ne suka taso za ka ga matasa a je filin kwallo a yi musu kwallo a kalli kwallo a yi musu a zauna a fira a je wajen yan mata a danna waya ko ba haka bane to in baka karkace ba to ba za ka zama wani abu ba amma karkacewa su suna kallon kwallo kai kana karatun littafin hadisi suna wajen kallon kwallo kai kana masallaci suna wajen kallon kwallo kai kana can daji kana shirin jarabawa kaga ka karkace ko su suna bacci kai kana karatu kaga ka karkace to ashe a yanzu ma in kana so ka yi wani abun alkhairi sai rayuwarka ta dan karkace daga mafi dandazon mutane sai rayuwarka ta zama akwai bambanci kullum nakan cewa matasa in kana so ka fi mutum to ya kamata ka kalli rayuwar shi da taka iri ɗaya kuke idan iri ɗaya kuke to ka manta kawai kai ma irin shi ne kawai amma za ka ga lokacin da yake shan iska kai kuma kana can ka kulle kanka kana karatu sanda suka zauna suna fira kai kana karatu sanda aka tafi yawon banza kai kana karatu sanda ake sakarci kai kana masallaci ka karkace musu ko baka karkace musu ba domin yara suka taso yara goma a layi zaka samu ɗaya ne ake samu mai irin wannan rayuwar to yanzu da shi da wasu su sun bi hanyar da aka saba bi shi kuma mene ya karkace to shi malan wattaba millata ibrahima hanifi ma na ibrahima abin da yake nan hanifan da ya zo ga duk an yi nan ana bauta goma ka shi kuma sai yi nan manzo Allah shi ma da Allah ya koshi ya karkacewa ya ku ya bar domin lokacin duk duniya an gurbace daga mushrikai sai yahudawa sun lalata addinin sai nasara sun lalata addinin ana kashe mata can ana hana mata gado manzo Allah ya zo duk sai musu tawaye yasa lokacin da mutanen Madina za su manzo Allah mubaya sun fahimci cewa fa wannan amma duniya tawaye ne gaba ɗaya an gama tattaunawa cewa to yanzu za mu yi mubaya in an yi mubaya zaka koma Madina zaka bar Makka za mu baka kariya kamar yadda muke ba ƴaƴanmu kariya shikenan magana ta ƙare shin fuɗa hannunka mu ma mubaya sai wani ya rike hannunsa ya ce ku saurara kun san ko akan me za ku yi mubaya hal ta'lamuna alama tubayyi'una hadha ar-rajul kun san ba anar wannan mubaya inna mubayi'atahu al-yawm mufaraqatun nas in kuka yi mubaya kamar kun yi fitona fito da mutane ne gaba ɗaya za ku iya dan za a muku taron dangi wa qatlu khiyarikum wa an ta'addakum suyuf za a kashe manyan cikin ku takubba za su cije jikin ku a wata ruwa yake cewa fa inna mubayata hul yawm ka annahu muharabatul ahmar wal aswad min an nas in kuka mai mubaya'a ku ce koma Madina kun yi kun ji kun gani to kaman kun yi shelan yaki ne da bakakken mutane da fararen mutane ashe dai inda addinin Allah yake in kace za ka rike addini to kaman ka karkace ka bar abinda mutane suka mene suka saba kai sai ka dan kauce musu shine malan wattakhara wattaba'a millata ibrahima hanifan sai Allah ce wattakhadha Allahu ibrahima khalila mushi annabi ibrahim da aka ce ka bi addinin sa Allah ya riki annabi ibrahim a matsayin khalil me malan khalil khalil shine aji mafi kololuwa cikin aji na soyayya kun san soyayya mataki mataki ne ko akwai almuhabba akwai almawadda akwai algharam akwai ashauku duk wani suna ne akwai al-yut akwai al-ubudiyya akwai al-khulla ibn al-qayyim cikin tafsir shi nazhatul mushtaqin wa rawdatul muhibbin ya kawo azuzuwan soyayya har azuzuwa 70 ko ne da sunan shi mataki na soyayya tsakanin wani da wani to na karshe shine a ce khulla an gane ko khulla shine ajin karshe wasu malamai suka ce ma'anar khulla أي الخلة هي المحبة التي تخللت روح المحب وقلبه وبدنه كمن سوية دا تشيغة أكان رمتن دا جكينسا دا بزوچيسا كمن سوية تاراس أقوئنا شيما نخلة وزكا تي خلة محبة تامة لا خلل فيها إذا تشكتشي سوية دا باب أين فن مسألة كأسان دي سوية الدنيا أكو مسألة أكو دي ما سوية دي راقا أكو إنا أكي سام رشن جيتوا دا جنة sai ga masoyi da masoyi ana fada saboda an samu rashin jituwa shi ko annabi ibrahim saboda yanda ya kai wajen soyayya ga Allah
wasu malaman tafsirin suna cewa lokacin da annabi Ibrahim ya girma bai da da bai san kowa a duniya sai Allah ya azurta shi da ɗansa annabi Isma'il to sai san annabi Isma'il ya dan kama sa to sai Allah ya mai jarabawa dan ya bayyana wa mutane shin wannan soyayyar tana nan ko ba ta nan ko san dan nan ya dan rage san Allah a zuciyar annabi Ibrahim sai Allah ce ka yanka shi ba a yanka shi ba kai zaka yanka shi ko ka san da sauki a ce ka sa a yanka shi kila baka gani ba ka daure amma a ce kai da hannunka ka dauki hannunka ka yanka danka annabi Ibrahim yayi mafarki yana yanka dan shi kuma dan ya mika wuya shi ma uban ya mika wuya falamma aslama wa tallahu lil jabi saboda haka sai Allah ya gane cewa sai bayyana cewa har yanzu annabi Ibrahim soyayya shi ga Allah cikakkiya ce ta fi son komai da kowa shi da mu Allah ya sani amma yana so ya bayyana wa mutane cewa lallai annabi Ibrahim ya cancanta ya zama khalilullah tunda zai yanka dan shi saboda Allah ko ba ka bane sai Allah ya kara daga mai daraja shine wanda Allah ya ce wa Ibrahim alladhi waffa shine annabi Ibrahim wanda ya cika duk abin da Allah ya ce yayi yayi وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما وأنا بقى من يبو بني ألا يجرب أن النبي إبراهيم لو سكل مومي يا باشا أمرني إري إري ألا شي فأتمهن يشك دق أبو لأك شي يياي ويسا ألا يارك إيشي أمس إن خلي مسوي أجي نكر شيء النبي إبراهيم بقى من درجة بشي أقول كيسا دي ابن جرير الطبري يكاو الحافظ ابن كثير كتشوا وأنك إسر بتعيقن تبا tana cikin Isra'iliyat wai abin da yasa ake kina annabi Ibrahim da Khalil wai wata rana a garin su an samu karancin abinci to yana da wani abokinsa domin aka ce ma aboki Khalil ko Khalilin sa wani abokinsa a Misra ko a Musi garin Iraki sai ya dauki jaki da buhu yace bari in je wajen Khalili na aboki na in samu abinci in kawo iyalina tunda mu nan babu abinci da yaje sai ya kasance bai same shi ba ko kuma shi ma bai da abincin da zai bashi sai ya dawo to har ya zo hanya sai ya zo wajen sahara da yashi sai ce to yanzu na bar iyalai na a gida suna cin suna jira sun yi sai ce suna jiran in dawo su ganna da abinci niki niki yanzu go gida yanzu babu komai to barin in yi dabara barin in cika wa'annan buhunhunan nawa da yashi ta yanda in na je Allah kalla dai su ga yashin su dan ji daɗi ce yawa an kawo abinci ko da dai za su gane ba abincin bane daga baya dai amma ina zuwa su ga babu abinci to zai sa musu damuwa wai sai annabi Ibrahim ya cika ainihin wannan buhunan da yashi ya sa akan jaki ya zo gida yana zuwa yana shigowa gida ya kaura jaki kawai ya je ya kama mucinsa saboda ya gaji saboda tafiya su kuma iyalan gida suka ga an kawo abin nan suka ce to ga abinci ya zo kawai suka daura wuta suka ainihin sa ruwa a tukunya kawai suna zuwa don su bude su yi bagari suna buɗe sai suka ga gani suka buɗe kawai suka yi abinci annabi Ibrahim yana farkawa wai Allah ne ya mai da shi gari da ya farka sai aka ce ga abinci ya ce a ina ku samu abinci kuma a ba ka je wajen Khalilin ka ba ka na muka sai ka samu abinci ai shine abincin da ka zo da shi daga wajen Khalil ɗinka ne ya ce ƙwarai kuwa daga wajen Khalilina ne amma ba Khalilina na Musul ba Khalilina Allah shine ya mai da shi abinci wai daga nan sai ya zama Khalilullah to wannan kisa tana cikin Isra'iliyat abin da ya tabbata shine matsayin annabi Ibrahim yanda ya mika wuya ya kira zuwa ga tauhidi har aka kona shi aka yi kokarin kona shi aka jefa shi a wuta amma duk bai ja da baya ba Allah ya jarrabe shi daga cikin jarrabawar da Allah ya mai aka ce har ta kaciya yana dan shekara 80 Allah ya mai wahayin cewa ya makan shi kaciya hadisi yana Bukhari kuma ya makan shi kaciya da kansa saboda duk abin da Allah ya ce yayi sai ya zama masoyin Allah to annabi Ibrahim Khalilullah ne annabi mu washi ba khalilullahi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna la takhadhani khalilan kama takhadha ibrahim khalila Allah ya rike ni a matsayin khalili badadayin sa masoyin sa na karshe kamar yadda ya rike annabi ibrahim a matsayin khalil har ma wata rana yake cewa law kuntum muttakhidan min ahli al-ardi khalilan lattakhadhtu ababakar khalila walakin sahibukum khalilur rahman yace ni ma da zan rike wani in kai shi wannan ajin na karshe ya zama khalili na to da Abubakar shine ya kai matsayin wannan amma kash hakan ba za ta yi ba saboda ni khalilullahi to wannan khulla kuma ba a san tarayya
asoyayya ne ake son tarayya aka aka yi tarayya kace ina son wani wannan habibi na ne wannan ma habibi na ne wannan ma habibi na ne duk gurin zai ishe su amma kulla guri mutum ɗaya ake samu to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga ya rike shi a matsayin khalil shi ma ya rike Allah a matsayin khalil saboda ba wanda zai iya bashi wannan matsayin wannan ya nuna matsayin Abubakar da kuma matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah wasu suna cewa wai ai muhabba tafi kulla hasuna cewa annabi ibrahim yana da khulla annabi musa yana da kalam shi kuma muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da muhabba sai zama musa kalimullah wa ibrahim khalilullah wa muhammad sallallahu alaihi wasallam habibullah to wannan kuskure ne ina fata an gane eh manzo allah habibullah ne kuma khalilullah ne domin khulla ta fi muhabba domin muhabba kowa ma allah yana son shi duk mumine Allah yana son su Allah ce inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin ko wallahu yuhibbu as-sabirin wallahu yuhibbu al-muhsinin wa yuhibbu al-muttaqin wa yuhibbu al-muqsitin kaga Allah ya ce yana son mumine yana son masu tsarki yana son masu tuba yana son masu adalci yana son masu kyautatawa kaga she muhabba mumine ma Allah yana son su to amma kari akan muhabba ita ce khulla wannan annabi ibrahim da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sune kawai Allah ya rika a matsayin khalilai shine aji mataki na karshe na soyayya ina fata an gane tsakanin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabi ibrahim alaihi salatu wasallam su biyun idan kuma an hada su biyu to kuma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma yana gaba da shi annabi muhammad shine gaba da kowa shine sayyidu walad adam shine shugaban dukkan wani mutum ba ma mutane ba a cikin halittun da Allah yayi babu wani mai matsayi wajen Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa a lokacin da kowa zai surata ya jada baya manzo Allah zai yi gaba ya nemi abin da ba wanda zai iya nema sai shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ina fata an gane sai Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard na'am wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita sai Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard na Allah ne shi kadai domin gabatar da jar wa majrur yufidu al-hasr taqdimu ma haqqu at-ta'khir domin a larabci zaka iya cewa ma fi samawati lillahi to wannan kaman kace abin da ke sama na Allah ne amma bai hana wani ma ya ce yana da dan rabu amma da yace walillahi na Allah ne shi kadai ma wannan lafazi ne na umum tana cikin alfazul umum duk abin da ke sama na Allah ne wa ma fil ard duk abin da ke cikin kasa na Allah ne idan akwai abin da ya rage wani ya dauka ba abin da ya rage na Allah ne shi kadai ko tarayya ba wanda yi da Allah ulidul ladina za'amtum min dunillah fala yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahu minhum min zahir Allah yace ku kira duk wanda zaku kira bas mallaki kwayar zarra ba a sama ko a kasa ala wajhil istiqlal ba wanda isa ya jalayi ce daga nan zuwa nan na wani wallahi babu duk wannan karabun da ake a ce nan daga nan Najeriya kenan kana tsallakawa ka shiga Niger wannan duk karambani ne kawai sararin samaniya ita ma sun raba ta ko ce kuma duk sun raba shi komai sun raba saboda shi shigi ne irin da dan adam to duk wannan Allah ne ya ba su karo amma haƙiƙanin abin na Allah ne ƙasa ta Allah ce sama ta Allah ce komai na Allah ne ba wanda ya mallaki kwayar zarra abin da yake tabbatar ma da haka sanda mutum ya zo duniya wayannan masu karambanin su ce nan namu ne nan namu ne sanda ya zo duniya za ka ga ba komai a hannunsa ko ko riga ba mu haka ya zo tantirin talak bai mallaki komai ba sai da aka taimaka mai aka sayo mai riga ko ba ka bane shi ma taimaka mai akai da an ce sai ya biya to ba zai sani ga wakil amma da baban shi ne mamaci suka taimaka suka ba shi riga daga baya kuma suka ji mutum yana cewa ai wannan gida na ne can ma da ka sha kwana nawa ne waye baka wallahi ba naka bane akwai ran da Allah zai kwace kayan shi ko baka inna nahanu nalithul arda wa man alaiha mu za mu gada kasar da wanda suke ban kasar duk Allah zai kwace kayan shi yace limanil mulkul yawma yau waye kuma yake da mallaka ina masu gidaje masu gidajen haya su dinga zara ido ba tausayi akwai ran da Allah zai rusa gidan ya kwace kasar ba shikenan ba so ka duk abin da ke ban kasa na Allah ne shi kadai wallahi ba wanda ya mallaki ko da kwayan zarra na shi ne shi kadai
zaka ga Qur'ani yana yawan maimaita cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ard saboda mutane sun cika karambani to dole a danga yawan mene tuna mutum ko kai ne mutum ya sauka gidanka kai yana ma karambani ai dole ka tuna mai kai gidana ne fa ko baka bane kaga shi yana kokarin shi zai sa ka sa doka ya ce a bata yi ba ga wannan dokar ta buda cewa kaga wannan yana bukatar a tuna mai ba gidan shi bane amma ya ce ga sunna za a kunna gidan ga sunna za a rufe gidan ga sunna za a yi kaza ga sunna za a yi kaza to shi sa Allah yake yawan tuna lahu ma fi samawati wa ma fil ard ka gane cewa duniyar nan ta Allah ce kai ma da ka zo haka ka bude ido ka ganta ko filin da ka siya kafin ka zo da mu filin yana nan ba kai ka aje filin a gurin ba ashe ba naka bane ko ba ka bane in ma gidi kai abubuwan da aka yi gidan zo aka hako su ashe ba naka bane na Allah ne shi kada shi sa kurin da zaka tafi ka bar shi inda naka ne zaka tafi da kayanka ashe ba naka bane saboda wannan kenan kan mutun yi shishigi a abinda ba nashi ba nabi dai kenan nabi kuma in zaka nema komai ka nema a wajen mai shi ba wajen wanda bai da shi ba ko lillahi ma fi samawati wa ma fil ard duk abinda kake nema Allah yana da shi na Allah ne to kun kuma kana nema a wajen mutane ka nema ka bar wanda yake da shi ka tafi wajen wanda bai da shi ko ko a nan duniya ne ka zo akwai wani alhaji mai kudin gaske kuma mai kyautar gaske sai ka tsallake gidan shi sai ka je gidan makocin shi talakan gaske marawacin gaske ka ce da Allah ya taimaka ma ai kai wauta ya zaka da tsallake wannan ka tafi gurin wannan to ya zaka bar Allah ka koma kana roƙon mutane wanda su talakawan gaske ne kuma marawuta ne na gaske law antum tamlikuna khaza'ina rahmatar rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq dan adam marawuci ne ko mun kyautar shi marawuci ne dan akwai abin da kace baka wallahi ba zai baka ba amma Allah komai zai iya baka subhanaka lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allah bi kulli shay'in muhita Allah ya kasance ya kewaye komai da iliminsa da jinsa da ganinsa da ikonsa da juyawarsa shi yake juya komai komai yana hannunsa shine malam muhita komai yana karkashin iliminsa komai yana karkashin ikonsa ba abin da ya fita daga cikin ikon Allah ko ilimin Allah sai Allah ya ce mi ويستفتونك في النساء نعم قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى نعم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن نعم اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط نعم وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما to wannan ayar malaman hadisi kamar Imam Bukhari da Imam Muslim da sauran malaman tafsiri dukkansu sun tafi akan cewa ayar nan tana magana ne akan wasu daga cikin larabawa a lokacin jahiliya za a musu abin mai yarinya mace a matsayin shi ne zai lura da ita amma kuma zai iya aurenta kamar alaƙar da ke tsakaninsu da ita ta jini ba ta hana ya aure ta ba ina fata an gane kamar ƴar amminka ƴar kanin babanka ko ƴar uwan babanka kaga zaka zai iya zama kai zaka rike ta kuma zaka yi aurenta to sai su kasance idan yarinyar an ban mata dukiya ko mai kyau ce to sai su saurayi su aure ta saboda ya zamto ga kyau ga dukiya kuma da hannun shi take sai zai ce to wannan auren na aura ma kaina kawai ya kwashe dukiyar ta zama tashi ƴar ta zama tashi amma in ta kasance mummuna ce kuma ga ta bata ba wani dukiyar da aka ban mata ko kuma an ban mata dukiya amma kuma mummuna ce to ba zai aurar da ita ba shi ba zai aure ta ba saboda bata da kyau
kuma ba zai aurar ta ba zai aurar da ita ba saboda dukiyarta in ya aurar da ita kaga dole ya bata dukiyarta ko ta koma wajen mijinta sai ya hana ta aure wai yana jira dole sai ta mutu ya gaji ta kullun ai ta zuwa neman aure ce a ba yanzu ba ina da shawarwari saboda shi ba zai iya aurenta ba saboda muninta kuma ba zai iya bada ita aure ba saboda mene dukiyarta shine Allah ya mana bayani a farkon sura da kuma nan وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. الله يقول إذا كنا صغارًا بذاك يا عادل شي بقى ما تام رايد سكي هنن. قال مرين يا هنن كاتنا دوك يا كاتاش أورنت أما بك مات عادل شي بقى مات صداك إنك مات أبات. سو ذا كيني دام ذاك إنك صداك إن سيك إنك إم كل إنك أنك تشي كي إن صداك إكلا سو ذا كيني دام وليد. ثم ذاك يا عادل شي بقى ربنا إتفانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثة وربع. كوجي كوري موسم أشام كوأوا. سواء نكوب بس تنا بدل كوي مساعدة شيء. ثمن سيا الله يمنا بياني. شن أنا مجانا جمدا. واتش كتشي كو إنك أوريتا أما كم بدل كي يمت أشام شيء بكرم بريتا. نم كم أنا مجانا أكم ودة شيء تكي. تنا ندوكي أما باتر دشوا. با بتما بدل كي أورنتا با. بس الله شيء ويسف تونا كفي النساء. سنة تنبيك جمدا الأمر ماتا. قول الله يفتيكم فيهن. كتشي الله ينا باكو فتوى. Yana baku amsa game da su waɗannan mata din amsa da yake baku ta shafi abin da za a faɗa yanzu wa ma yutila alaikum fi kitab da kuma abin da ake karanta muku a Qur'ani shine can farkon suratu nisa aya da muka karanta wa in kuntum alla ta'a alla tuksibu fi nitama fankihu ma taba lakum min nisa ma yutila alaikum fi kitab ay wallazi yutila alaikum da abin da aka karanta muku kuma wannan ayar tana nuni zuwa ga waccan ayar cewa da hukuncin da ya shafi ayar can ta farko في تام النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن. جمد ما تام رأي اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن. وندباك إياباس أبند أكرم تامس. نصدق إكين. باكو إياباس صدق إن ديدا شيء لسه. وترجبون أن تنكهوهن. أما كنا قديم فأوريس وسبود دوك يسوع وسبود كنسو. أما كسن تور سنا هنمكو سيبداكو إياباس صدق إن ديدا شيء. Ana samu ga mutum yarinya tana hannunsa kuma yana so zai aure ta. Ya halatta ya halatta. Amma ka yanke sadaki kaman baki zaka aure ta ba. Ka kalle ta da kyau. Ba ce ka zuga kudi ba wannan idan da wani guri zaka je neman aure. Nawa za a yanke ma bisa kaddarawa za a yanke ka sai ka yanke ma kanka sai ka bi. In kaga ba zaka iya ba ka rubu da ita kada ka zalunce ta. Kaga kada ka zalunce ta. Sai ce kuma wal mustad'afin min al-wijdan. Kuma ana muku wasiya Allah yana muku fatawa daga yara masu rauni. Sai kasance a jahiliya ba a ba karamin yaro gari. In mutun ya mutu ya bar yara to kananan yara ana cewa su wai kanana ne ba su san komai ba za su yi da kudi. Ai manya su za a ba gari. Musu ne masu noma da musu suke rike da gidan mai. Saboda sai a raba gari tsakanin manya. Da yara da mata ba a ba su gari. Wannan jahiliya ne. Ai yanzu akwai inda ake wannan jahiliya. Sai ga na babba wai shine babba saboda ka gane shi abu na kowa. In ma zaba za a yi to shi zai fara zaba. Babu bambanci tsakanin dan shekara 60 da dan shekara 1 in dai wajen rabon gado ina fatan gane wa an taqumu lil yatama bil qist kuma Allah yana muku wasiya yana baku umarni ku tsaya akan marayu da adalci duk wanda yake rikan marayu to ya tsayu da adalci kada ya zalunci wala taqulu amwalahum ila amwali kada ku ci dukiyar marayu ku hada da dukiyar marayu da ta ku ci إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. دون أكبر من مرايا. يجي هندم دوكي يسا دزالينشي. تو يساني وتا يجي هندم. تو كان تشكي مك اللي فكا. يقصد شي أباك مرايا كدنك زالينتسا. شي مرايا أما كاسم باكا هاكورن جاسكي كم باكا ريكيش. أما شي تشمو نجي دا أبونا كسامو كتشي مكامي. دا شي كوس أبا أسان يمي. In ba wai tsawa bace ta mai tarbiyya ana so a tosa samai saboda shi yana cikin wani hali maraici ba karamin abu bane yaro shi sai manzala yake yake cewa daga cikin ma abin da ake so ka dinga shafa kan maraya saboda ya ji dadi kamar yadda baban shi zai kama shi mai rawa ya ji dadi to kai ma idan maraya yana hannunka ka kyautata mai ba wai kyautatawa na dukiya a hatta na wajen kusanto da shi ya saki jiki da kai kamar yanda yake sakin jiki da babansa idan kana zaune maraya ba zai iya rugowa a guje ya hau jikinka ba to akwai saura amma idan kana ya zai hau jikinka ko
duk yanda kake in danka ya ci abinci da manja zai gugu a guje ce oyo babai kama rigar ka ba ruwan shi yana jin cewa babu komai ya san ba abin da zaka bi saboda danka ne to in kana rike da maraya shi ma ya zama haka akwai sakin jiki akwai wanda zaka suna rike maraya amma akwai hantara abin da yaron gida zai yi a kyale shi sai ga in marayan ya ta mai tsawa ta mai fada wannan shi ma abin in ka san ba ka da zuciyar da zaka rike jikin zaka saki jikinka to ka kyautata mai amma a wani gidan ina fata an gane wa anta ku muri da ta mabin is musulunci ya kwadaitar game da kyautata wa maraya har manzo Allah ce ana wa kafil yatimi ka hatai da fil janna ko ni da mai rike maraya kamar haka muke a aljanna sai manzo Allah ya yi ishara zuwa ga in yatsun sawayen nan kaga babu tazara rike maraya ibada ce mai girma musamman ba su tarbiya da ainihin tsayawa ga cewa sun yi karatu shine babban gata da za a musu kada mutum maraya a bashi ta yawo yayi ta ainihin yawo a gari ba karatun boko ba da addini muna nan muna jira mu ce ya lalace mu ce ai ɗan iskan yara ne ya kamata mu taimaka musu kisa da daga mata idan an mutu in ga mace tana rusa kuka tana turo yaran da aka mutu aka bar mata ne ko saboda yanzu babu zumunci in ga gazo ana haba-haba da yara to baban su ya bar dukiya mai yawa ne sai ga jama'a ana musu wannan yana ni zan dauke su wannan yana ni zan dauke su amma wallahi in babu ko sai sai ga an zo bayan kwana kowa ya kama gaban shi an bar miskiniya mace da yara hudu ko biyar ko shida ko bakwai ƴa kananan yara kowa ya tafi shi an bar takila ma a gidan haya take ta rasa inda za ta ita ce ta yawo tana taimaka mata an bata da marayu kuma wallahi da a ce da dukiya za ga dangin shi za su zo su kwashi akwai labaruka da yawa za ga mata shi sai za ga mata ba abin da mace take tsoro yau kamar a ce mijin ce miji ko ya bata da mene da kananan yara ko da mai mijin yana da ƴan uwa fa tana wannan tsoron saboda yanzu babu zumunci to wannan ba karamin laifi bane wajibi ne mu dinga lura da marayu musamman marayunmu na jikinmu kaninka ya mutu ya bar yara ko wanka ko kanwanka ko wani naka dai wanda yake ya kamata ka tsaya ya kamata ka tsaya ina fata an gane Allah ce wa ma taf'alu min khair duk abin da kuka aikata na alkhair fa inna Allah bihi alim to Allah ya sani yana sanar da wannan aikin alkhairin kuma zai saka mu kuma shi rika maraya yi maka ne akwai marayun da Allah yake mai albarka ko ba ka bane idan ka rike su ka kyautata musu sai ga kila Allah ya musu albarkan da kai ma za su zo su mene su kyautata mai wannan yana yawan faruwa marayu Allah yana musu albarka akwai malaman da suka yi rubutu kan marayu zaga zakakuran mutanen duniya an same su cikin marayu sun taso suna marayu ya ishe ka misali manzanmu sallallahu alaihi wasallam ya taso maraya ko sannan a cikin malamai na musulunci manya-manya zaka samu mafi yawancin su akwai wanda sun taso cikin maraici akwai Imam Ahmad ibn Hanbal akwai irin su Imam al-Bukhari tun suna ƴan ƙanana iyayensu suka rasu amma kuma da yake an ba su kulawa suka zama wasu saka in ka ga maraya kada ka wulakanta shi ba mamaki Allah ya wani babban malami ko wani babban dan kasuwa ko wani babban shugaba to a ba su kulawa Allah samu dace za mu tsaya ne insha Allah abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana wa subhanaka allahumma bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين